Ƙasar Iran tana da Strait of Hormuz, shugaban ƙasar Amurka yana da ƙarairayi cewar ɗaya daga cikin lawmakers ɗin ƙasar Amurka a yayin da ake tattaunawa game da makomar wannan yaƙi, wato wannan shi ne fa ɓaro-ɓaro kenan. Wato lawmakers ɗin ƙasar Amurka kamar yadda na kawo muku a bidiyon da ya gabata, bidiyo na ci gaba da bayyana yadda suke ci gaba da ƙalubalantar tsare-tsaren ƙasar Amurka, wanda suka bayyana cewa a halin da ake ciki fa a wannan gaɓa dai a yanzu, ƙasar Iran dai tana mallakar Strait of Hormuz. Shi ko shugaban ƙasar Amurka babu abin da yake yi sai ci gaba da sharara ƙarairayi a kafafen sada zumunta, wanda suka ce abubuwa ba su canza ba kafin a fara wannan yaƙi da kuma bayan an fara wannan yaƙi. Wannan dai lamari ya biyo baya ne bayan shugaban ƙasar Amurka ya buƙaci a yi budget ɗin dala tiriliyan 1.5 a fannin yaƙi, wanda a tarihin ƙasar Amurka haka ma ba ta taɓa faruwa ba, wanda mahukunta wato lawmakers suka buƙaci to a zo a yi bayani filla-filla mana, a ga nawa ne ma aka yi asara, shin sojojin ƙasar Amurka sun cancanci a ci gaba da zuba waɗannan kuɗaɗe a kan wannan yaƙi da ake ci gaba da yi, ko ma tsare-tsare a kan halin da ake ciki a wannan yaƙi, wanda an yi ma Pete Hegseth tambaya cewa shin zai iya estimating ɗin ko nawa ne ƙasar Amurka ta kashe a hari da ta kai na farko da ya yi sanadiyyar kashe ƙananan yara 180, babu amsa. Zai iya yin bayani nawa ne ƙasar Amurka take kashewa a yanzu a ƙoƙarinta na daidaita farashin gas da mai a ƙasar Amurka, babu amsa. Wato mahukuntan ƙasar Amurka suna tafiya da lissafe-lissafe ne da tsare-tsare ba wai kawai a cikin duhu ba, duk da dai ƙasar ce take yaƙin, amma fa ba za a bar ma shugaba kawai jagorancin yaƙi ya ci gaba da ɗiban kuɗin al'ummar ƙasa da suke biyan haraji, ana ci gaba da salwantar da su babu wani gaira babu dalili ba, kuma babu wani sakamako ba. Duk maganar da ake yi a nan shi ne duka yaƙin nan da aka yi babu abin da ya canza ko guda ɗaya. Misali a ce ka zo kai ƙoƙarin matsar da wani abu ne a nan gurin, a kashe kuɗaɗe masu ɗimbin yawa kuma a zo a samu abin a gurin yadda yake bai matsu ba. Ka ga dole a tambaya a ga to ya aka yi haka, kuɗin da ka karɓa ka ce za ka yi wannan aiki ina suke, ina suka shiga? To irin haka ce ta faru. Mahukuntan ƙasar Iran sun ce, mahukuntan ƙasar Amurka sun ce yaƙin nan fa har yau fa yin shi ake, amma babu abin da aka cimmawa, babu abin da aka yi ƙoƙarin canzawa. Enriched uranium ɗin ƙasar Iran dai yana nan bai canza ba. Capability ɗinsu na ci gaba da ƙera ballistic missile bai canza ba. To me kuka cimmawa? Babu wani abu da aka cimmawa. A don haka wannan yaƙi na ci gaba da fuskantar ƙalubale, kuma babu wata makoma ƙwaƙƙwara. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya ba da sanarwar cewa ya yanke shawarar zai kai wani taƙaitaccen hari ƙasar Iran. Wato ma'ana in na ce taƙaitaccen hari ba wai hari mai tsawo ba, yana nufin cewa zai kai wani hari da wannan hari zai iya girgiza ƙasar Iran ta zo kan teburin sulhu. Ma'ana ya yanke shawarar an riga an shata wasu location a ƙasar Iran da idan aka kai wannan hari za a girgiza ƙasar Iran, za ta firgita dolen dole ba shiri ba tsammani, za ta zo kan teburin sulhu a ci gaba da tattaunawa da ita kuma ta amince da buƙatun ƙasar Amurka, wanda a daren yau shugaban ƙasar Amurka ya fitar da wannan sanarwa. Sai dai tun kafin a je ko ina dai masu hikima da lissafi da hangen nesa na ƙasar Amurka sun fito sun ƙalubalanci wannan ikirari na ƙasar Amurka, wanda suka ce kamar shugaban ƙasar Amurka yana nema ya tsokano tsuliyar dodo ne. Maganar ya ce wai zai kai wani shot hari ƙasar Iran, wanda wannan hari zai kawo su ga teburin sulhu, maganar banza ce. Yaƙi aka yi na tsawon shekaru 50 ana lugudan wuta, wannan lugudan wuta da ƙalubale da abubuwa iri-iri duk ba su sa ƙasar Iran ta sadu da ta dawo kan ta miƙa wuya ga ƙasar Amurka ba. To yanzu ne yake tunanin akwai wani hari da zai kai wai taƙaitacce da zai sa su sadu da su miƙa wuya. Wannan kawai kamar yana nema ya kira ma allies ɗin ƙasar Amurka ruwa ne da suke gabas tsakiya. Wato ma'ana su mahukuntan ƙasar Amurka abin da suka kalli lamarin kamar kawai shugaban ƙasar Amurka yana nema ya tsokalo wata fitina ne da za ta ƙare a kan allies ɗin ƙasar Amurka da take gabas tsakiya, wato ƙasashen Larabawan nan da kuma ƙasar Yahudu. Domin idan shugaban ƙasar Amurka ya je kai wani hari a yanzu, to su ma fa Iran already dama sun riga sun bayyana cewa tuntuni sun riga sun shirya makamansu, kawai jira suke in yaƙi aka ci gaba da yaƙi su ma su ci gaba da kai farmaki. Kamar yadda ake musu barazana da infrastructure za a rusa wasu abubuwa,
su ma fa tuntuni sun riga sun shata gurare da dama da za su farmaka, kai cewa suka yi ma rijiyoyin man Gabas ta Tsakiya duk su za su kai ma hari idan aka ci gaba da wannan yaƙi, da kuma wasu ɓangarori a ƙasar Yahudu da za su jikkata su. To kun ga wannan kamar zuwa kawai yake yi ya je ya tsokalo zuma shi ya shige cikin ɗaki ya rufe ƙofa ya bar ku tai ta harbin ku. To abin da yake ci gaba da ƙasashen Larabawa kenan da ita kanta ma ƙasar Yahudu da take cikin wannan yaƙi, wanda tuni suka ba da shawarar cewa fa wannan magana da shugaban ƙasar Amurka yake yi na cewa zai kai wannan hari a dakatar da ita, ba hanya ba ce mai ɓullewa, kuma ba za ta haifar da ɗa mai ido ba, illa iyaka ta jefa waɗannan ƙasashe cikin tsaka mai wuya, kuma gaskiya ne. A ɓangaren ƙasar Iran, su ma sun fito sun ƙara ba da wani gargaɗi, wanda suka ce lokaci ya yi da za su bayyana wasu makamansu na sirri na ɓoye, wanda tun da aka fara wannan yaƙi ba ma a fitar da su ba, ba ma a bayyana ma duniya cewa ƙasar Iran tana da su ba. Wani irin makamai ne waɗannan ba mu san su ba, amma waɗannan they are secret weapons wanda ƙasar Iran ta ce tana da su a yanzu haka, kuma lokaci ya yi da idan aka ci gaba da yaƙi za fa ta bayyana kowane irin waɗannan makamai ne waɗannan. To ni na san da ni da ku da ƙasar Amurka ma za a so a ga wannan wane irin makamai ne. Yanzu bayan irin su Sajjal, irin su Khorramshahr, da makamai da aka rinƙa jefawa masu matuƙar hatsari suna firgita air base ɗin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Yahudu, yanzu ashe akwai ma wasu makaman da ma kwata-kwata ba a taɓa harba su ba, ba ma a san su ba, they are secret weapons, haka ƙasar Iran ta ce. Mai bibiyar labarai ina ganin zai ci karo da wannan labarin. To na san ƙasar Amurka dole ita ma fa za ta lissafa ta ga to wai wane irin makamai ne waɗannan ƙasar Iran take nufin cewa ma za ta fito da su baya ga waɗanda duk ta harba a baya-baya. Lallai ni kaina lamarin ya ban mamaki a ce ƙasar Iran tana da wasu sababbin makamai a ɓoye, wanda duka wannan yaƙi da aka fafata ba ta fito da su ba. Makaman da ƙasar Iran ta fito da su a yanzu haka gaskiya aka yi wannan yaƙi sun girgiza duniya, irin su Khorramshahr, wanda Khorramshahr shi ne yake amfani da cluster munitions, wanda yake tarwatsewa ɗin da ya zama gida-gida, air defense system ya kasa intercepting ɗin shi. Sajjal kuma shi ne dancing missile, wani missile da idan aka harba za a ga yana rawa kamar yana kakkauce ma air defense system ne a yayin da yake gudu a sararin samaniya, wanda waɗannan makamai su biyu kaɗai fa ba a intercepting ɗinsu, duk lokacin da aka harba su suna cimma target, suna matuƙar yi ma abokanan hamayya illa. Ku duba ƙarfin air defense system irin na ƙasar Amurka, amma ba ta iya nasarar dakatar da waɗannan makamai. To yanzu fa ƙasar Iran ta ce akwai sababbi, za ta fito da su muddin aka ci gaba da wannan yaƙi, suna nan ta shirya su. Wato ma'ana dai ƙasar Iran ta ƙi nuna sign of blink ko yaya kaɗan ta ɗan nuna wani walle ko nuna gazawa a wannan yaƙi. Ta al'ummar ƙasar Iran na ci gaba da nuna solidarity, sun fito suna ci gaba da zanga-zangar nuna goyon baya da kuma kira ga mahukuntan ƙasar su fa lallai su ɗauki matakin da ya dace gurin mai da martani idan ƙasar Amurka ta ci gaba da wannan yaƙi, wanda wannan ma dai ya ƙara ɓata ma ƙasar Amurka rai. Abin da take tunani ta yi na naval blockade da yake ƙara kamar ƙuntata ma al'ummar ƙasa ko za su yi wa gwamnati bore, hasali ma dai haɗin kai yake ƙara jefawa. Ɓaraka na ci gaba da faruwa tsakanin abokanan ƙasar Amurka da ita kanta, kamar yadda na faɗa muku a wani bidiyo da ya gabata cewa Germain Chancellor ya fito ya yi wata magana da yake nuna ƙasar Iran ta yi humiliating ɗin ƙasar Amurka. Ƙasar Amurka ba ta da wani strategy a wannan yaƙi, ma'ana ta shiga wannan yaƙin ne ba tare da sanin makomar wannan yaƙi ba, da kuma yin cikakken tsari akan yadda za ta yi nasara, da kuma yanzu haka ta kasa fita daga wannan yaƙi, wanda Germain Chancellor ya zo ya yi wannan magana ta matuƙar fusata shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. An ji ya mai da martani har yana ikirarin cewa fa lokaci ya yi ma da ƙasar Amurka za ta kwashe wasu daga cikin sojojinta da suke ƙasar Germany. Wato ma'ana dai duk wanda ya kuskure ya yi wata magana ko ya faɗi gaskiya zai ji a jikinsa, ba ma a ƙasar Iran kaɗai ba, hatta abokanai waɗanda ake ƙut da ƙut da ake shirya abubuwa a duniya. Na san idan ana maganar alliance a duniya, ana maganar Amurka, Germany, Faransa, Ingila, su ne manya-manyan alliance da su Italy. To wannan dai yaƙi, duba da yadda babu wani cikakken mafita da ake da ita ko kuma dalili da ake so a cimmawa, al'amura dai na ci gaba da damewa a tsakankanin waɗannan ƙasashe. Ɓangarorin masu hankali na ci gaba da bayani kan gazawar ƙasar Amurka da yadda take abubuwa babu babu dalili, babu kuma cikakkar mafita a cikinsu, shi yasa suke maida ma ƙasar Amurka irin wannan martani. Shi ko oga kwata-kwata kawai da zarar an yi magana babu ɓata lokaci za ku gan shi a kafafen sada zumunta ya fito yana martani kamar wani dai gashi nan. Yanzu haka maganar da nake muku fa, duk da gagarar cimma komai tsayayye a wannan yaƙi,
bayan ya fito ya wallafa wani bidiyo da yake aka saka hoton shi ya rubuta no more Mr. Nice Guy. Yanzu kuma an ƙara ganin ya zo ya ƙara wallafa wani hoto da yake nuna yanzu Strait of Hormuz ta tashi daga Strait of Hormuz ta koma Strait of Donald Trump. Jama'a don Allah ku ga wani abin wasa kamar dai irin comedy ko wani fim ake shiryawa. Yanzu hanyar da a farkon yaƙin nan aka rufe ta har yau ka gagara buɗe ta. Ka je ka kawo sojojin ƙasar Amurka 10,000 sun gagara buɗewa. Ka yi ƙarya ka ce ka tirsasa ƙasar Iran za su buɗe sun ƙi buɗewa. Kai babu wani abu da ka cimmawa a wannan hanya. Water mines ɗin da ƙasar Iran ta zuzzuba a kan wannan hanya ka yi ƙarya cewa kuna da technology, ƙasar Iran ta amince za ku haɗu da ita ku zo ku ciccire wannan water mines ɗin. Uranium ɗin ƙasar Iran, enriched uranium ɗinta wanda kuka yi lalata ku da ƙasar Yahudu sun amince za ku zo da excavators a shiga cikin ƙasar Iran duka a haƙo su a tafi da su ƙasar Amurka da dai abubuwa duk na ƙarya duka babu wanda ya tabbata gaskiya. Yanzu kuma shugaban ƙasar Amurka ya zo yana ikirarin cewa yanzu fa Strait of Hormuz ba sunanta Strait of Hormuz ba sunanta Strait of Donald Trump. Jama'a ku duba wannan lamari, wato abin dai kawai ya zama dai bankaura da hauragiya da shirme, ba dai wani tsayayyen abu da ake so a cimmawa, kawai shirme ake ta yi da 'yan maganganu a kafafen sada zumunta. Yanzu dai abin da ya rage guda ɗaya ne daga cikin barazanar da shugaban ƙasa Donald Trump yake yi, shi ne na cewa ya yanke shawara fa zai kai wannan taƙaitaccen hari da zai dawo da ƙasar Iran kan teburin sulhu, wanda already na gaya muku an riga an gargaɗe su cewa fa wannan kuskure zai tafka mai girman gaske da zai jawo ma allies ɗin ƙasar Amurka fitina, wanda a ƙarshe dai ƙila a ƙare a kansu ko ma a ƙara yi ma ƙasar Amurka wata ɓarnar da ba lallai ba ne a iya maida ta cikin sauƙi, ko kuma lamarin ya zo ya escalating ya ƙara zama wani babban lamari. Jama'a wannan dai shi ne halin da ake ciki, kamar yadda muka gaya muku shugaban ƙasar Amurka dai a ruɗe yake yana ci gaba da gaba kwan baya, babu takamaimai a hanyar tsira. An ɗan shirya wata drama na cewa an kawo mai farmaki za a kashe shi, wannan drama dai mutane sun gano shiryayyen lamari ne ba ta yi tasiri ba ko ta kautar da hankalin mutane daga nasarori da ya gagara cimmawa a wannan yaƙi. An dai gama da diramar kawo masa hari, an dai ƙara dawowa maganar yaƙi da Iran. Ina aka kwana? Me ka cimmawa? Me matsayarka? Shiru kake ji. Naval blockade dai shi ne dai yanzu abin da shugaban ƙasar Amurka yake taƙama da shi, kuma ya ce ba zai cire ba har sai ran da aka tattauna aka cimma matsaya a kan tsakaninsa da Iran, shi ne zai cire naval blockade. Yana ikirarin naval blockade na karya tattalin arzikin Iran, su kuma ƙasashen duniya na ɓirari suna ƙara suna cewa naval blockade ɗin Iran kuma na karya tattalin arzikinsu. Hatta shugaban ƙasar hatta kansilo na Germany shi ma fa ya yi wannan magana, ya ce wannan naval blockade ɗin yana ƙuntata ma tattalin arzikin ƙasarsu da kuma jefa su cikin wani yanayi, domin kuwa energy ɗinsu na ƙasarsu, ma'ana mai da ake kawowa da sauransu duka fita wannan hanya suka dogara, kuma ga shi wannan yaƙi ya ƙi ƙarewa balantana abubuwa su daidaita a ƙasarsu. Saboda haka suna waɗannan maganganu ne domin a san wasu hanyoyi da za a bi a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Wannan dai shi ne halin da ake ciki. Shugaban ƙasar Amurka dai yanzu yana ruwa yana fanjal-fanjal, babu mafita, babu tsayayyar destination a wannan yaƙi. Jama'a ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai game da halin da ake ciki.